Aí essa cola de casa mesmo. Não. E. E. Não. E. Não. Vale, já essa também é sunga, sim, essa dá o kunjigo. Também da coisinha, muito nele é azumi, darana de gangang, se causa coraia de buga caixa. To é subaia Ramadan e a cari, ou é subalum, mas um cheze, bia o da dene, tac, ou é sub, mas um cheze e cafara. Cheza da uma muke, ba de fatawa. Young wala uma andavi Muhammad. Nasum kusolar, wanda masala de kyo. Na farko shine duk mutumin da ya karya azumin shi da gangan da rana ko yayi azumin shekara guda ba zai mai da ladan azumin nan nan ba Allah madaukakin sarki yayi kushi da shi mala'iku sun yi kushi da shi ya shiga cikin kushin Allah mai sanani abinda ake kauna na samun falala duka sun kubce mishi sai sa mutum ya san girman wannan laifi tukuna kamin mai zai yi na kafara magana na biyu Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu da wayanda suka bi shi cikin ra'ayin shi cikin ayyimatul maza'im sun ce wanda ya karya azumin shi da rana da gangan ta hanyar cin abinci ko shan ruwa me shi zai yi kafara bayan Ramadan ya kare ya biya guda in ya biya gudan ya kare kuma yayi azumi 60 jere ba sayawa in bai zai enta bauya kungiya ke zai sai bauya enta ta yanzu ba sunan zai azumi 60 jere ba sayawa sakanin su in bai iyawa zai ci yadda miskini 60 wannan shine kafaran mutumin da ya karya azumi shi da rana da gangan imma da ci ko da sha Imam Shafi'i baya wajabta kafara don ka ci abinci ko ka sha ruwa sai dai kai saboda jima'i mutun ne da azumin shi yaje ya sadu da matan shi da rana ko bayan alfijiri ya fito da gangan a cikin watan Ramadana to wannan dukkan malamai sun yi ijma'i cewa akwai kafara kanshi sai sai Imam Shafi'i shi ya ce in dai jima'i ne akwai kafara amma in ba jima'i bane ba kafara saboda me ya ce hadisin wanda yazo annabi ya sa shi yake kafara mai shi ya ce da shi waqatu imra'ati fi nahari ramadana fa amara hun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yukaffir mai shi zai ce wa annabi muhammadu na abka wa matana ramadana da rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi yaje kafara sai sai Imam Shafi'i ya ce wannan hadisi ta inganta ita ta inganta inji shi na cewa jima'i yasa aka sa shi kafara domin shi a gani sa in ba jima'i bane ba zai kafara ba Imam Shafi'i Allah saka mishi da alheri amma mu da shi muna da munakasha kan wannan amma kamin je munakasha shine shi kuwa Imam Malik a cikin littafin sa Muwatta Malik ya kawo hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu Abu Huraira yace anna rajulan aftara fi nahari ramadana fa amarahu an-nabiyyu an yukaffir hadisi Imam Shafi'i waqatu imrati fi nahari ramadan na abka ma matana kaga ya fito fili cewa mata isa su da ita mun ji ko hadisi Abu Huraira kuwa cewa yayi anna rajulan wani mutum aftara da kalmar futur kalmar futur me yasa ake kira mu Eid al-Fitr ne saboda zamu yi me zamu yi jima'i ko zamu ci abinci me yasa lokacin gudu baki yake cewa waqtul iftar saboda zai me zai gudu baki me zai yi abinci ake ci ko jima'i sai yasa kalmar futur shine kai me to Abu Huraira yace anna rajulan aftara wani mutum yayi gudu baki fi nahari ramadana da rana fa amarahu an-nabiyyu an yukaffir manzo Allah ya bashi umarni yaje kafara
Sheza hadisin Abu Hurairanga da lafazin aftaranga ya nuna mana me shi ya cire ko ya sha ba me shi ya yi jima'i bane. Kun gane magana? Wannan shine hadisin da Imam Malik ya rawaita a muwatta kuma kai ya dogara kuma da wannan lafazin. Sannan tambaya. Mutumin da yayi jima'i da rana azumin shi yayi me? Wanda ya ci abinci da rana azumin shi yayi me? Na wannan yayi me? Na wannan ya bata na wannan ya bata. Duk sun bata me? A bisa me? Ganganci shi yasa illan asa wancan mai jima'i kafara menene illan don yayi me don yayi jima'i ko don ya bata azumi don ya bata azumi ba don yayi jima'i ba shi yasa illan nan ba don jima'i bane don azumi ya bata mun lura da kyau shi yasa duk wanda ya bata azumi imma da cin abinci ko da menene kafara ya kama shi kaulan wahidan duk da yake yan sabobin karatu da suka dauko ra'ayin anabila saboda fatawan malamin su kenan yasa suna son su zo su yada shi a cikin al'umma da karfi har ma wayan su hawan minbari suke yi suna hutuwa cewa ka ci abinci Ramadana guda zaka biya da rana baka ba don Allah don annabi azumi yana so a encourage mutane su ne ko ana so a discourage su ko da ma kana da wannan ra'ayi wa'azi kan wannan magana ba daidai bane ko da kana da wannan ra'ayi balle ma ra'ayinka da'ifi ne muna challenge wannan ra'ayi da wa'annan hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da lura da illa da sababi muka lura da illa da sababi an bar mai jima'i yayi kafara don ya bata azumi muka lura da lafazin hadisin Abu Huraira mai shi ya ci abinci ne ko ya sha ruwa ba yayi jima'i bane shi ma annabi ya sa yayi kafara shi yasa hadisin ba mutum guda da ya kade abin ya hafi kai shi ba ya hafi kan mutane daban-daban mai jima'i an bar yayi kafara mai cin abinci kuma an bar yayi kafara shi yasa in ka ci abinci da gangan kafara zai kama ka irin wancan fatawa shi ke sa mutum ya zauna yana cin sakwara da rana kuma yayi azumi Allah dai ka kiyaye mu ku dawo daga rashin fatawan nan ku dawo kar ku damu da shehu wa ya fada ku lura da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma illolin da ke ciki da dalilan abin da ya sa wa'annan malamai suka fada sa'annan lokacin ku fito ku buga kirji ku gaya ma duniya cewa ga hujjojinku ga dalilanku amma ka zo kana gaya mutane in ya karya azumin shi da rana da gangan bayan Ramadan ya biya guda to ba she yanzu longo hours shin ga ba she kar in ya karya 30 duka winter ba she rawa ba malam ba she ki azumin Ramadan kwata-kwata ba in ya so winter ya zo kuma ya rama duka magana ba ta kare ba yanzu mai shi azumin Ramadan kenan wani wata ne aka wajabta muku azumi kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina minkum la'allakum ayyaman madudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min wa alal ladina yudukunahu fidyatu ta Allah ya ce wani wata sharu ramadan allazi unzila fihi alquran sai sa ubangiji in ba wani abu yazo na shari'a rashin lafiya tafiya hailan mace ire-iren wayannan ko shayarwa ko aihuwa ba baka da dama lafiyan ka lau kuma ka ajiye azumin ka cikin watan Ramadana haka kawai wannan baka da dama wanda ya ci abinci da gangan hujjan mu shine abinda kuka ji kafara zai yi kat'an kuma wannan ma sai ya istighfari don ko ya azumi shekara guda hadisi ya ce Allah madauki sarki ba zai bashi ladan Ramadana nan gudan nan da ya dusu ba wannan shine abin da ya zama jawabi oh na dauki lokacin ka duka baki da ya magana ya kare ashe ta mu ya riga ya kare ba laifi ka rubuta tambayar su gobe ka ridi mana su insha Allah sai ba su jawabi lokacin gobe bakin mu ya kai Allah ya saka muku da alheri wani ya yi tambaya game da ratayen suna na kin Allah cikin masallaci irin wannan ko wani malami ya ce haramun ne alal akalla ba dai da dai ya ce bid'a ma watakila ko su ce zamanin manzon Allah ba a yi amma dai haramu a aba haramu ba wani rataye suna da kin Allah cikin masallaci haramun bai ce cikin masallaci ba a cikin awol a yi hangin a cikin gida cikin abun awol ne kawai ce bai ce kawai masallaci a ba masallaci ba a ci awol kamar da suna Allah cikin holin gidanka cikin bangon gidanka me ya haramci shi ya ce hawai kamar yanzu ya tambaya dan me ni ya dan me kai hangin shi na zasu boda kana so ko ka samu wanda ne diction
protection temako temako ne kete eh on na ko an ba shi na so temako ba wannan abun ba zai ba ko zai muku ba eh haram ne now yace hawai kai hangin inch ne das boda kana so yace cewa kai ado ne eh yace kun ko an ba shi dai ba kai ado bane now yace yanzu amma hawai kana so kace suka samu wurin kwarai kace kallabe shi kasa shi a wajen dan saboda mi in ka gani sai ka karanta wanda yace ba damuwa inda dan ka gani ne ka karanta ba damuwa amma inda saboda ado ne yace wannan haram ne yace kuma inda har da saboda wai ya kawo maka wani abu ne yace wannan kuma haram ne Masha Allah mutum ya rata sunan Allah a daki shi a gidan shi eh ayatul kursi inde karata ya saboda ado ne haramun ne in karata ya saboda ya protecting ka wala bane shi kuma haramun ne muna son malam ya janye sunan haramun ne cewa mawanga abu haramun ne don Allah ya janye ya hakuri addini mu ba haka muke yin shi ba alqurani ba saukar da shi saboda ado ba ai ba adun da kai qurani kuma akwai adun da kai qurani ai ba adun da kai qurani ai masu qur'ani su ya kamata su yi ado amma ba a saukar da qur'ani don mu rubuta murata ya jikin bango ba haka nan ne ba don wannan aka saukar da qur'ani ba abubuwan da aka saukar da qur'ani saboda shi yana da yawa kore da gaske amma ina zuwa cikin aya fi shifa'ul linnas ina zo cikin aya fi shifa'ul linnas za mu yi magana kai kuma karan da ake yi cewa ka rubuta ayatul kursi ka rata ya jikin bango gidanka wai saboda abin ya baka protection wai wannan ma haramun ne ba haramun bane wallahi Aba haramu bane tabarrukan duk mutumin da ke tare da qur'ani don neman albarka alqur'ani na da albarka albarkar qur'ani ji shafe shi an karuta qur'ani tabarrukan kan ji da kyau an yi ne don albarkan qur'ani abinda yasa ake rata yau kenan ba ana rata yawa don ado bane ana rata yawa ne tabarrukan kuma alqur'ani yana da albarka kuma albarkan ya shafe ka amma in mutum yace haramu ya kawo dalili amma kawai ba an saukar da qur'ani don arata ya bane amma qur'ani yana da albarka ko bai da albarka ah ku ga min ayar albarka alqur'ani guda ku karanta sura summa atayna musa alkitaba tamaman ala allazi ahsana wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan lahum lahum bikum bil kahir rabbihim yu'minun wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun ku karanta suratul an'am littafi kenan muka saukar maka da shi annabi muhammadu me cike da albarka me albarka ne sai sa rata qur'ani tabarrukan ba laifi bane wanda yace haramun ne shi ka muna dalili Allah ya gaya muna haramu annabi ya gaya muna haramu amma ya zai ce maka ai annabi bai rubuta qur'ani ya rata ya ba ka ce mishi qur'anin gaba da ya annabi bai rubuta ta ba eh qur'anin gaba da ya annabi bai rubuta ta ba ko ya rubuta su wasu ka rubuta qur'ani to sai sa me zai zo ga maka tunda annabi bai rubuta qur'ani ba kuma ka kuyi me kuma ka kuyi ma eh yanda bai rubuta ya rata ya ba ai rubuta qur'ani ma haka ma gaba da ai annabin bai ba ko yayi sai sa kuma ka kuyi ma eh ka kuyi ma ko dai Allah la bai ko yayi me sai za ku yi ala lura da maslaha bayin Allah eh alqur'ani yace ku aikata alheri da sayyidina Umar yace ma sayyidina Abubakar alqur'ani an kashe mahaddata ku bar mu rubuta qur'ani in ba haka ba wata rana mun lushe mun zo muna neman qur'ani mu rasa yace kakka sani abin da annabi bai ba yayin jahiliya da shi da ya kasa ya ga abin bai iyawa sai ce Allah abin da ka sa zuciya nan ga Allah ka sa zuciyan shi shikenan ina zama kwanaki sai ya kira shi ce kai maganar da ka faɗi nan nayi tunani kai na ga kamar maganar nan na da muhimmanci ya kamata mu yi shi sai ce a ai bidi